danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hello? Maya To yayi gare nan gida gare kuɗin ne ya ban mini. To rabbar dai mai kyau ta ko kai sauri da Allah ka taho. Oh, no. Kai? Ina bunsurun mutane? Wai gura uba ne kai yanzu in ƙara cikin bunsurun mutane wai yanzu ya ce koma mutum ba ta ma taɓa yiwuwa wa. Wallahi an wuce da bunsurun ka dun Allah ka ya wallahi ya wuce da shi.